Barka da zuwa tashar Ashanti TV. Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Ashanti TV. An gaishe ka Aminu ɗan Kaduna Amanawa. Mai saurare barka da sake kasancewa da mu a wannan sashen na daga shafukan sadarwa tare da ni Aisha Bashir Tambuwal. Sashen da kuke jin mu da abubuwan da ke tashi a shafukan sadarwa na Facebook, Twitter, Instagram har ma da WhatsApp. Ku biyo mu a cikin shirin na yau. Jam. Wani matashi ya yi yunkurin kaiwa shugaban ƙasar Najeriya farmaki. To sai dai kuma bayanan da ke fitowa daga shafukan sadarwa. Wasu na cewa hoto ne kawai ya je yi da Buhari, yayin da wasu kuma ke cewa ya je gaisawa ne da shi. Zakuji yanda sauke sarkin Kano Muhammadu na biyu ya hura wuta a shafukan sada zumuntar Najeriya, inda wasu ke ganin hakan da aka yi yayi daidai, wasu kuma ke ganin san bai dace ba. Allah da fama na dumi a cikin gidanmu, Allah ka shigar mana, sun da so mai gidanmu, Allah ka mana, mun sha la haula mu da shi ba su iya mana, bai da fa bai fada bare ma shi zo kana. Ga yau gidan kamar mu aka tsangwama, dan kakura dan adam, kakura babansa, kakure malaminsa, sai ya kama ka da kokawa, kabi da imatin jimi karfin hadasa. Bari mu soma da batun cire sarkin Kano Muhammadu na biyu, al'amarin da ya faru a ranar Litinin 9 ga watan Maris na shekara ta 2020, lamarin da ya janyo cece kuce a shafukan sadarwa. Ku biyo ni mu kutsa kai a shafukan sadarwa, inda na fara da cin karo da Nasir Abbas Babi a shafinsa na Facebook, inda yake cewa ban san me na kashewa Facebook ba, a jiya suka hana ni yin posting tsakanin ƙarya da gaskiya. To amma tun da hakan lamari ya kasance, ba abin da zan ce face abin da ke rubuce a WhatsApp status na Abdulaziz. Ina Sultan da Suki, ina General Abacha, ina Sarki Sanusi na farko, ina Saudar na Sokoto. Jiya da yanzu nan sun riga sun zama tarihi. Goben ce ba mai sanin yadda za ta zo, sai wanda ke da ikon zuwa da ita. Abu Jafar Asalafi shi kuma a Facebook wallafawa yayi cewa nuni ya ishi mai hankali, siyasa rigar kaya. Wannan muna fata ya zama darasi da izina a wajen iyayenmu sarakuna, wajen kaffa a harkokin siyasa, domin sarakuna iyayen kowa ne. A duk sadda suka ware wani bangare a matsayin shine nasu, tabbas rabuwar kai za ta samu a tsakanin 'ya'yansu. Allah ka ganar da iyayenmu sarakuna don su tsaya matsayinsu. Allah ya tsare muna mutuncinmu. Mai martaba sarkin Kano a cikin jawabinsa da na ci karo da shi a shafin Facebook mallakin Abba Bello Abba, yana mai cewa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yi magana. Bidiyo cikakken bayanin mai girma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kafin fitarsa daga fadar Kano. Cikin ni'imomin da Allah ya min, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara an naɗa ni sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya shekara kusan 6 akan wannan gado da wannan gado namu mai albarka. A yau Ubangiji ya kaddara ya karba. Ko da yaushe muna faɗa cewa sarauta ajali ne da ita. Kwanakin da Allah ya rubuta akan gado kayyadaddu ne. Idan ranakun nan sun zo, ko ana so ko ba a so sai an tafi. Saboda haka mu mun karbi dukkanin abin da Allah yi. Mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, kuma mun san shi ne alkhairi. Daga ƙarshe Abba ya ƙarƙare da cewa
saboda haka mu mun karɓi dukkanin abin da Allah ya yi, mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, mun san shine alheri a gare mu. Kai kala shiga dan zaki duniya. To a ranar Alhamis 12 ga watan Maris shekara ta 2020 sai ga wani bidiyo ya bullo mai tsawon sakan 9 wanda wani mutum a Argungu ya yi yunkurin gaisawa da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a wurin bikin kamun kifi da baje kayan al'adun gargajiya da aka gudanar a garin. To sai dai labari ya bazu a shafukan sadarwa cewa wannan mutumin ya yi yunkurin kaiwa shugaban ƙasa hari ne, to amma wasu sun gaskata hakan. Bari mu leƙa shafin Twitter inda lamarin ya fi ƙamari, inda na fara leƙa shafin wani fitacce a Twitter, Femi Adesina, yana bayani akan bidiyon a harshen Turanci, inda yake cewa wannan mutumin ya je wurin Buhari ne cike da farin ciki gurin taron bikin kamun kifi da baje kayan al'adun gargajiya. Ya je gare shi ne saboda su gaisa, sai masu tsaron Buhari suka dakatar da shi. Yanzu kuma mutane sun canza maganar, a wani bangare suna cewa ya je ne kaiwa Buhari farmaki. Daga ƙarshe Femi ya karkare da cewa ta yaya mutane za su zauna suna ƙirƙiro labaran ƙarya? Aminu ɗan Kaduna Amanawa ya samu jin ta bakin wanda al'amarin ya faru a gabansa. Bayani ya abin ya faru dangane da matashin da aka ci ya yunkurin kai shugaban kasa Muhammadu Buhari. To gaskiya ina wurin ko da lokacin wannan abin ya faru. A gaskiya alal hakika shugaban kasa da sauran mukarraban shi da gwamnoni haka sun je su yi ɗauke hoto ne, shi wannan matashin yana gefe sai ya zo ya yi yunkurin ya shiga cikin wannan hoto din. To abin da ya faru kenan, ya je dole sai jami'an tsaro suka yi yunkuri na hana shi shiga wajen wurin. So ina ga abin da ne na ga kenan ya faru, amma kamar yadda mutane suke jaɗa cewa wai ya yi yunkurin kai mu shugaban kasa hari ne, alal haƙiƙa gaskiya wannan abin ba gaskiya ba ne, kawai shaci faɗi ne kawai irin na mutane wanda suke ta yaɗa jita-jita da ƙare da iyaka. Na amma da yake kana wurin kamar da ka bayyana lamarin ya faru, wani zai mamaki a ce shugaban kasa ya zo ga wuri a kasa samar da tsaron da har wani farar hula zai iya kai kusan wajen shugaba, kamar ba wani takamaimai tayar da tsaro ne da aka yi a wurin. A gaskiya akwai tsaro matuƙa a wurin, domin hatta mu da muke 'yan midiya a wurin gaskiya muna gefe ne, muna ɗaukar hotunanmu da sauran abubuwa gudanar da ayyukanmu. So a gaskiya matashi yana gefen cikin taro ne haka ya ratso ya kutso ya shigo, kaga yana duk masoyin shugaban kasa ne ake gani a nan wurin, don haka kaga ba za a ce wai babu mutane babu jami'an tsaro a wurin ba. Kawai shi matashin ya yi yunkuri ne da ya faɗo ya shigo ta gurin, ka gane. Ba wai babu tsaro ba ne. Kuma shigo da na yunkurin shigo da ba wani yunkurin da jami'an tsaro kila suke da dakatar da shi har sai da ya kai wajen. A'a gaskiya jami'an tsaro sun yi kokarin su matuƙa kwarai da haka gudun baya haka, ka gane ko da akwai jami'an tsaro a wurin, amma dai da yake ya kamata musu a zai cewa ya cillo ta wurin da karfi haka sai ya shigo, kai sai suka zo suka kama shi suka fita da shi a wurin da karfin daya. To ya kai sun kama shi ya suka yi da shi ne? A da suka kama shi kawai an dai ringa dan dukan shi haka, ana tambayan shi me ya kawo ka ne haka. Haka ko ka zo me ka zo yi ne haka. To kawai abin da shi faru kenan, suka fita da shi a wurin taron gabaki da ana dan dukan shi haka aka fita da shi, abin da na ga ya faru kenan. A nan zan dakata a cikin wannan sashen na daga shafukan sadarwa, sai mun sake haɗewa da ku wani lokaci.